Abba gwamnan jihar Kano mun gaya muku cewa munafiki ne, kura ce da fatar akuya, ko in ce akuya ce da fatar kura. Hausar dai ku yi haƙuri, kun san mu 'yan Borno ko da muna jin Hausa ba da yawa ba. Sadda. To, godiya ta tabbata ga Allah, yau za mu yi wankin babban bargo. Duk wani musulmi, musamman masoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, musamman ɗan ɗariƙan ƙadiriya da kuma ɗan ɗariƙan tijjaniya, muna neman sharing da kuma liking da kuma rubuta ra'ayinku a comment section. Kofa a buɗe take. Abinda yasa muka ce muku Abba gwamnan jihar Kano munafiki ne kuma ba masoyin manzon Allah bane, ƙarya yake yana cewa shi masoyin annabi ne. Bari mu kawo muku dalilai wanda ya kamata ku yi mana adalci a matsayinku na masu bibiyan mu. Idan mun yi laifi mu 'yan adam ne, ba mu fi ƙarfin gyara da kuma faɗa mana cewa wannan abin da muka faɗa ba daidai ba ne mu gyara. Duk wanda baya karɓan gyara munafiki ne, asali ma mugun bawa ne. Bari mu je kai tsaye kan maganan da muke so mu tattauna. Abba Yusuf da ya hau kujeran gwamna, duk wani al'amari na Kano, ku 'yan Kano ku yi min adalci, sai da ya shiga ya duba. Musamman saboda a lokacin an munafurci mutane, sai aka nuna idon duniya da Abba da Ganduje ba sa ga maciji, suna gaba, suna fada, suna ta abubuwa. Shi Ganduje yana so ya ɗora gawuna, shi kuma Kwankwaso yana so ya ɗora wannan maciyin amana munafiki wanda ya sa fuskar roba, ya sa fuska biyu, mai harshe biyu, mai magana biyu, makiyin Allah, makiyin manzon Allah, Abba Yusuf. Wallahi babu al'amarin da bai duba ba ko dan ya bata wa Ganduje rai a wannan lokacin. Ya rusa gurare da dama a Kano wanda yake so ya bata gwamnatin Kano rai a wannan lokacin, ya nuna yana so ya bata Ganduje rai, shi yasa ya dinga yin wasu abubuwa kaman ba a cikin hayyacin shi ba. Amma daga ciki ya kyale maganan malamin shi Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, bai duba al'amarin malamin shi ba, bai iya tuna cewa kage aka yi wa Abdul Jabbar ba, bai duba al'amarin cewa shi Ganduje ya haɗa ƙarfi da iko a matsayin shi na gwamna a wannan lokacin, sai ya haɗa kai da munafukan malamai na addinin musulunci wa'anda suka ɗauko control a wajen Yahudawa don su ga cewa sun cutar da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Abinda nake so ku gane, ba ɗaya da cikin kama Abdul Jabbar Nasiru Kabara da laifin wai ya faɗi magana marar daɗi akan janibin manzon Allah. Ƙarya ne. Sun yi amfani da daman nan ne, sun san Kano masoya manzon Allah ne. Bari a ce Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah saboda a samu a yi ca a kan shi don a ga an cika burin kama shi, an cutar da shi. Ina so kowa ya gane yau fa wankin babban bargo muke. A baya na zagi gwamnan jihar Kano Abba, kuma na zagi Ganduje. To bari in ka muku dalilin da yasa na zagi Ganduje da kuma dalilin da yasa na zagi Abba. Ganduje ya faɗi wasu munanan maganganu akan jalibin manzon Allah da kuma shi Allah da kanshi. Cewa yake shigar da Abdul Jabbar Nasiru Kabara yake ta wuce ta wane, ta kai ta wane. Ni ba zan iya ƙara furta ba saboda sabo ya faɗa. Allah ya tsine mishi albarka Ganduje, gwamnan jihar Kano tsoho. Allah ya tsine mishi albarka. Abba kuma akwai Lawan Trawol, ya zagi manzon Allah karara, ya fito ya faɗi munanan maganganu akan manzon Allah, ya ƙara maimaitawa. Abba yana gwamnan jihar Kano ya kasa sawa a kama shi, ya sa hannu a matsayin shi na gwamna, a ɗaure shi ko kuma a rataye shi ko kuma a kashe shi a matsayin shi na musulmi wanda ya zagi manzon Allah, wanda kuma addinin musulunci haka ya tanadar mana, duk wanda ya taɓa manzon Allah a kashe shi. Amma ba a kashe Lawan Trawol ba, aka ƙara inganta mishi tsaro, ya ci gaba da da'awa, yana ƙara faɗan munanan magana akan manzon Allah. To wannan ya nuna Abba Yusuf munafiki ne kuma ba zai gama da duniya lafiya ba, kuma ya nuna muku cewa ba masoyin manzon Allah bane, a baki yake faɗa, ƙarya yake, fuska biyu ne, harshen shi biyu ne, kura ce da fatar akuya ko kuma akuya ce da fatar kura. Wallahi summa tallahi Abdul Jabbar Nasiru Kabara zai fito kuma zai yi da'awa, za ku ga mamaki, za ku sha mamaki. Aka je aka samu kotu, alƙali munafiki, masu sauraron ƙara munafukai, malaman da suke saurara munafukai, Allah ka tsine musu albarka. Ku yi share, ku yi lakin bidiyo 100 ba fashi in Allah yadda.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka. Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.